Exclusive White House family. Isane on the beat. Okay, let's go. Adam somebody. Okay, J on the mix. Sango na bagadisco. Mata we jumping. Ladies we show you guys who kuma say we dabbing. On the baby ya kopsa. Okay, 1 minute to Adam President Zango yake muku barka da sallah. Adam Zango wannan ya rika ita ce ta zo na biya gasar da aka yi. To je ba su zama zuwa ba shi da sai shi da za a ba ta kyautar ta yau. Ko kanni ina tafiya da tawagata. Kuma zan gabatar da su ɗaya bayan ɗaya kafin a ɗora daga inda aka tsaya. Akwai kun san gayu masu kalan kamara? Kun su? Namu kalan kyamara ne. Ika babu kalan kyamara ne. Kundin muna canji. Kundin muna canji. Za ku gan mu da iPhone. Ku gan mu da Benza. Kayan sawanmu. Ketuna da shampoo. Nan kaikai ce ku tambaya GMK anytime crossing ina iya sa masa kai. Karko, ku ce White House family. White House family. Kero dan mama. Sama ba da zama ko? Don masoyan annabi ya tafa mini. Ku gaisa da su. Ba ku hausa za ki yi kulanci ba. Assalamu alaikum. Barkan today. Happy Sallah. Wannan ayyukan finance ko da su ta yan uwan shi duk kun san su. Kuma suna kawo muku nishaɗi. Tunda kun kana yan dole ne don haka dole kana ya siye su. Idan na ce go zuyere tempo waro virus. Yeah? Kun san shi ba mawaƙi ba ne sai dai kawai gaisa. Kun san ni ba na waka, amma tun da ina tare da bawon Allah, of presenter, kan ko gidanmu ne. Let's go, cast. Baba! Baba mu bagalan kyamara ne. Baba mu bagalan kyamara ne. Su shaida mu galan kyamara ne. Ajibotas mu galan kyamara ne. Je ka aiki na. Aiki na mai daraja ne, kula na mai daraja ne, aiwaci na mai daraja ne. Aikin ciki akwai hutu, da na wuce sai hoto, dan tsaya za mu yi wata,
pictures kuma ba matsala ba tintan da babu kala babbawa kowa ba da kala baba mu bagalan kyamara ne baba mu bagalan kyamara ne mun shaida mu kalan kyamara ne jabotas mu kalan kyamara ne ni makalan kuɗi ne kalan duka ne kalan abin zanibiti da ice ne to ku samu itatuwan ku ba dan mamaye zai ji lauci ya zai ce kalan kuɗi to kalan biyu ne ku ja ni sha ba faɗa Akwai wacce za ku sha ku akwai batu eh wala akwai batu eh wala akwai batu na ce zan yi batu wani ka gani malam yana da lokaci amma burin wasu ko abinci ba su so mu ci waɗancan na rayuwarsu cikin farin ciki mu ba labin tsaye ba na zaune muna kashe jiki yanzu batu nake akan arewa ina faɗa sakon ku taimaka mu yi isarwa Allah sarki mutan arewa al'ummar da ake sawa gudu kamar barewa kai da gidanka Put your hands up.